Ah, mutum ne yana? Kafin nan ma. Eh? To ya ake ciki ne? Ana cikin musulunci kuma ba fita. Duk wanda ya fita ya ci wani shi amma. Ha ba mutum ne na, me na zagi kuma? Na zange ka din. Ai dabi ne kuma ka riga ka tano shi wallahi sai an buga. Ha mutum ne na, ni ba fada na zo da shi ba. To me ka zo da shi? Na zo maka da abun alheri ne. To ina jin ka. Wato wani Umar suto na gani da zo ni ma na ga tallan shi wato a suto din zaka iya creating din account a ciki ka dinga sai da kayan ka wayanda suka shafi na kayan chili da sauran su na tama ka da alheri Umar suto ai da man na sani in shi mu ne na kyane ka to a Umar suto eh na ka iya creating YouTube channel kare ne shi har ka gama kuma a fara biyan ka da wani cikin tsari kuma za ka iya shiga ka sai bidiyo ka kalli yadda za ka yi abubuwa activities ha gane ai sannan za ka iya zuwa ka sai bidiyo mai muhimmanci wanda zai amfane ka za ka iya gina manhaja ta YouTube TikTok sannan kuma buhu na ƙari akwai upload marketing eh? Eh ko da ma ka da abin da za ka sai da za ka buɗe account da shi idan ka buɗe account da su sai ka dinga saidawa ka gane ai sannan za ka samu riba mai yawa kuma cikin rahusa a cikin Umar Sto ina gaya maka a cikin Umar Sto za ka sai da kaya sannan ka samu riba mai yawa ko da ba kayan ka bane ka gane ai ka sai da ka samu riba sannan shi ma mai kaya ya samu kudin sa a wannan abun ya kamata a ce ka gaya min ina zan samu wannan link din Umar Sto din ta yaya zan samu mutumi na kankan da magabi mana ni ma na fika fita a shi to ai duk browser da ka shiga kaga opera chrome browser duk browser da ka shiga din a duniya wanda ka sani da ka rubuta umar.shop za a wamo maka shi eh ka dube shi Allah mutune na ga maka kana duba shi ba ka shiga kuma a ciki za ka iya sayan kaya kuma za ka iya sayarwa aha za ka shiga kaya kuma ba ma ka bari za ka yi tallaka buɗe account nan su ka dora naka ka dora wanda ba naka ba amma da zarar amma kai ka san nan mu shi yawa yarjejeniya ce to ba ku mai masu kallon mu akwai link din wannan website din a cikin wannan bidiyon idan ka shiga wajen comment za ka ga bidiyon wannan website din idan ka danna link din zai kai ka zuwa wannan cikin website din kai sauri kai ma ka creating din account domin kai ma ka fara samun kudi yafi maka ka dinga yin zaman banza yawa madalla ai wannan bayani na ka ya mun daidai am kai na san komai ai sai mun ka aduwa umar ni da kai ba ka aduwa an san san kan kenan.